Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Maryam Muhammad amma an fi sani da Maryam mai kyau. Beautiful. Wannan fim din namu mai suna Gidan Yan Tara yana ilmantarwa da wa'azantarwa tare da fakadantarwa. Ku je YouTube din mai suna Gidan Yan Tara TV, ku danna mana subscribe. Kaga 500 a hanya nan, ai yanzu ba abin da ya dace da 500 din nan, kamar in ɗauke ta in kai ta cikiya in kai gidan rediyo a yi cikiya, saboda na ji wani ya tsinci wasu manyan kuɗaɗe ya kai gidan rediyo an yi cikiya, an sai masa a daidaita sahu kuma an masa manya-manyan kyautuka, kuma na ji ma har 'yan majalisa suna magana za su zauna su tattauna a kansa. Ai ba abin da ya dace da 500 din nan, kamar ɗauke ta in kai ta gidan rediyo a yi cikiya, ko ni ma na samu a kira ni kamar yadda aka kira wannan bawan Allah, ni ma wannan matsatsin da ake ciki na ƙasan nan ni ma na wai ya zo ƙarshe. Hakan kawai za a yi. Ya naga tana tafiya. How far do we hear of this? Me yake faruwa ne? Kai. Yawwa. Kai ne wanda tarkon mu na 500 ya kama mana? Tarkon ku na 500 kuma? Assalamu alaikum. Muna kira gare ku masoyanmu ku bibiyu shirye-shiryenmu na barkwanci a tashar Dan Musa Tech. Ai da ma sawa muka yi. Dan wanda ya biyo 500 din nan mutum muke nema daidai shi wanda za mu kai kansa. Kai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kwarai ma kuwa ka riga ka zo hannu. Subhanallahi subhanallahi. To kai da ka biyo 500 din na za ka yi ta. Ni 500 na biyo ta ne dan in samu in kai ta gurin cikiya gidan rediyo. Da na ji wani dan adaidaita sahu ya tsinci wasu makudan kuɗaɗe ya kai su gidan rediyo an yi cikiya, masu su sun masa manyan kyautuka, kuma wani ya sai masa a daidaita sahu, sannan kuma na ji 'yan majalisu suna cewa za su zauna a kansa, kuma wannan zaman da za su yi a kansa ci gaba ne a gare shi. To yanzu dai wannan 500 da ka biyo ka riga ka faɗo hannun 'yan yankan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma mika karami sai dai naji kana ta kiran kalmomi la ilaha illallah inna lillahi, darajar wannan inna lillahi da la ilaha illallah kake kira zan iya daga ma kafa za ka iya tafiyar ka, amma idan na kai ka wajen mai gidanmu shi da ma kafiri ne, amma dai na san wannan ayoyi za su iya fitar da kai insha Allah. To alhamdulillah. Amma yanzu dai ka riga ka zo hannu. Subhanallahi. Kware ma kuwa. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Ai ni wannan unguwa ma da za ni fasa zuwa zan yi, gwaran tafiya ta gida yanzu ma gudawa nake ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, ga mu nan fa. Allah ya kawo mu shekara ta zagaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa da abokan arziki, kamar yadda na saba zuwa muku da sababbin bidiyoyi da abubuwa na ban nishaɗi. Wannan shirin da nake so na gaya muku shine Gidan Yan Tara. Yana kan tashar Gidan Yan Tara TV. Ku kasance da shi, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing don ya ricin duniya. Mun gode.